Ganta ma zan tuge kai a da sun ce wai ban isa. Yana ina. Bishop mawaki, actions feel than the voice, just ni banda baki. Na sa aiki. Allah! A taɓa mun kaba na gare ba taɓa ba. Wallahi ban yi hankuli. Wallahi yau sai dai uwarka ta haihi wani. Wallahi yau sai dai uwarka. Wallahi yau sai dai uwarka ta haihi wani. Wallahi yau sai dai uwarka. Wallahi ka hankuli. Na rantsi da Allah ina da shegiri. Ka hankuli malam mu ka ce do Allah. Kowane ne aka ba shi hankuli, ubu za a cuce ka. Aka canfa ba dama, wanda ke zuga kansa ya fi kama da ɗan kama. Tun ɗauzun ne da kai ka bari. Ka bari na ce. Ka je ni gida ni. Ga hanyar gidan nan. Ke ni gida ni. Ga hanyar gidan. Ina lillahi wa inna ilaihi. Sakashi.